Barkanku da sake saduwa da mu a tashar Action Hausa Series, inda muke kawo muku tarihin Kano da kewaye na matsayin series wanda zai dinga zuwa muku a duk sati sau ɗaya sau biyu ko da wanne lokaci. Wannan tarihi dai na Kano yana nuna yadda asalin Kano take, mutumin ƙauye ne kai ko kuwa mutumin birni. Don haka akwai wasu abubuwa na al'ajabi wanda wasu suka canja su, amma dai za mu faɗi yadda asalin al'amarin yake. Wasu kuma a zatansu haka abin yake, amma kuma ba haka yake ba. Mutanen da suke na asali na Kano da kuma mutanen da suka biyo bayansu suka zo. Kasancewar Kano ko da me ka zo an fika, ta tara mutane daban-daban wanda har ta zama yadda take. Kano dai tana da faɗi da tsaho da ƙauyuka, don haka take da yawan abubuwa da dama waɗanda suka firgita wasu jihohin. Garin Kano dai ya yi suna tun shekara kusan 1000 har da wani abu, kuma tun wancan lokacin yana da sarakuna wanda kuma ake biyayya, ake yin tafiya irin ta sarakuna. Sai dai ba a samu ci gaba kamar irin wanda aka samu a wannan lokacin ba. Kasancewar a Kano a wancan lokacin babu doki, babu manyan gidaje, sannan hakiman ba su da yawa. Wannan karan za mu bi mu fito muku da irin yadda aka dinga yin hakimai iri daban-daban, da kuma yawan masu unguwanni wanda aka dinga yi, kasancewar Kano ɗin ta faɗaɗa. Za mu ga yaya ake yi sarakuna suke hawa kan dawakai. A wancan lokacin babu, amma daga bisani kuma aka samu dawakan. Za mu ga waɗanne irin sarakuna ne suke yawo da gwalagwalai a jihar Kano. Za mu ga waɗanne irin sarakuna ne suka fi shan kiɗa a tawagarsu. Za mu ga wanne sarki ne yake da yawan mayaƙa. Za mu ga wane ne yake son ya zama sarki, abin ya yiwu ko bai yiwu ba, wanda ko da yaƙi za a je shi ba shi da ƙoƙarin ya ga ya je, don dai so yake yi ya ga sarkin wancan lokacin ya mutu, shi ya gaji buzinsa. Duk za ku dinga jin irin wayannan tarihi ne daga baki na Nura Ado, wanda aka fi sani da Nura Action. A wancan karan muna kan tafiyar sarkin Kano Muhammadu Rumfa ne. Daga nan ƙofar mata, wato ƙofar na mata a wancan lokacin, da farko dai sunanta ƙofar Fage. Daga bisani kuma bayan an zo an saka wani mai kula da ƙofa, wato sarkin ƙofa mai suna na mata, inda kuma daga bisani ƙofar ta zama ƙofar mata. Daga nan sarkin Kano Muhammadu Rumfa ya ci gaba, ya yi gabas da haƙan gwalolo, ya yi arewa da haƙan gwalolo, inda aka ci gaba da haƙan gwalolon har ya shiga ta cikin ƙasar Sheme, inda kuma ya shiga ta cikin garin Gazargawa. Sarki yana nunawa jama'a suna haƙan gwalolo, ana ɗibo ƙasa, inda kuma ake samu a yi tubali da ita, ana ginin ganuwa. Daga waje dai kowa ya sani rami ne babba, daga ciki kuma akan yi doguwar katanga mai faɗi da kauri, akan yi mata matattakala daga cikin gari. Akan yi wasu ƙofofi wanda suke kallo wajen gari, wanda ko da ta taɓurza ta kai, mahara sun zo jikin badala suna ƙoƙarin su hauro, inda za a sa kuma mayaƙa su ringa harbin su da kibbau. Don haka Usman Gijimasu yana nunawa a wancan lokacin ana aiki. A wannan lokacin kuma lokacin sarkin Kano Usman Gijimasu ya shuɗe, inda muke kan zamanin sarkin Kano Muhammadu Rumfa, wanda ya tsatsara Kano gurare daban-daban, inda aka sake samun ci gaba fiye da wanda ake da shi na da. Don haka ya ci gaba da ginin ganuwar birni. A lokacin ginin nasa ana tafiya har aka ci gaba da gano birnin. A lokacin sarkin Kano Muhammadu Rumfa ne, shekara ta 1400
463 miladiya aka ci gaba da wannan gini dai ya ɗau harama inda ake ta yi kuma ana ta waƙe-waƙe har aka ƙarasa inda ƙofar nan da muka yi bayani a can baya wacce ake kiranta da ƙofar ƙawaye, wacce a yanzu kuma ake kiranta da ƙofar Nasarawa, inda ya zo ya haɗe da wannan ƙofar. Bayan sarkin Kano Muhammadu Rumfa ya haɗe da ƙofar ƙawaye wato ƙofar Nasarawa, ya bar mata sunanta na ƙofar ƙawaye, inda ta dinga shafa shekaru har sai da ta kai shekara aƙalla ta 1466. A wani lokaci kuma da ta daɗa ɗaukar lokaci aka canja ta zama wato ƙofar Nasarawa, shine ta zama ƙofar Nasarawa a shekara bayan an samu shekara 395 a zamanin sarkin Kano Abdullahi ɗan Dabo Maji Karofi. Ya yi wani hawa ya yi gabas sosai, ya fita daga cikin fadamar Santilima tare da jama'a masu yawa kan dawakai har sai da suka iso dutsen Magwan. Sannan sarkin Kano ya ja linzamin doki ya tsaya, ya sauka, ya shata wani wuri makeke fili da ƙafarsa. Ya umarci sarkin ginin Kano ya ce da sarkin ginin Kano, ina so a min gidan shakatawa a nan. Ya kuma ci gaba da shatawa gaba kaɗan ga ƙofar gidan, ya ci gaba da shatawa da ƙafarsa inda ya shata wani makeken fili. Sannan kuma ya ce nan kuma ina so a gina min masallacin Hamsu Salawati. Daga nan sarkin ya koma gida, ya bar wa sarkin ginin da iyalansa aikin ginin gidan da masallaci. Dukkan fasalin da yake cikin gidan na Nasarawa sarkin gini ne ya yi shi. Sai da aka samu kimanin wata 6 ana yin wannan aikin gini ba ji ba gani. Daga nan aka gama. Da aka gama wannan aikin sai sarkin ginin ya zo, aka kai kayan ado da kuma shimfiɗu na alatu iri-iri wadatattu. A wannan shekara ne sarki ya yi wani ƙasaitaccen hawa, aka ɗunguma aka fito ta ƙofar ƙawaye, ana ta kaɗe-kaɗe, tambura da busa-bushe da waƙe-waƙe, ana ta buga bindiga, ana bushe-bushe har aka iso sabon gida da aka gina wa sarki na kudu da dutsen Magwan. Daga isowarsa sai ya zarce ya shiga cikin gidan aka ɗunguma aka bi shi a kan dokinsa. Ya sauka ya shiga, ya yi ta duba waje-waje, ya ga komai da komai ya yi kyau kamar yadda yake so. Yayin da sarkin Kano Abdullahi ɗan Dabo Maji Karofi ya fito a wannan lokaci, an yi kiran sallar azahar a masallaci, sai aka ɗunguma aka shiga cikin masallacin. Bayan idar da sallah ne sai sarki ya tsaya a waje, wato wajen masallacin. A wannan lokaci akwai wani ƙaton dogari, wai shi akaran bana. Yayin da sarki ya ce, wannan sabon gida da aka gina daga yau na bashi suna Nasarawa. Nan da nan sai akaran bana ya yi shela ya ce, sarki ya gaishe ku jama'a. Sarkin Kano ya ce daga yau ya bai wa wannan gida suna Nasarawa. Daga wannan gida na Nasarawa sai aka buga bindiga, sarki ya hau, ana busa
kakaki da kaɗe-kaɗe, mawaƙa na biye ana ta waƙe-waƙe, duk jama'ar sarki suna biye da shi aka koma hanyar shigowa cikin birni. Daga isowa daidai ƙofar ƙawaye kafin a shiga cikin birni, nan da nan sai sarki ya sauko daga kan doki, duk jama'ar suka sauka daga kan dawakansu gaba ɗaya. A wannan lokaci ne limamin Kano Muhammadu Zaharaddin, wato limamin Kano Zara, ya karanta wata doguwar huɗuba. Bayan ya gama sai ya yi addu'a ya shafa. Sarkin Kano da jama'arsa duk suka shafa baki ɗaya. A wannan lokacin sai sarkin Kano Abdullahi Maji Karofi ɗan Dabo ya ce, wannan ƙofa daga yau na sa mata suna ƙofar Nasarawa. Kuma a karan bana mai shela yana faɗawa jama'a da ƙarfi. Nan da nan sai sarki ya hau dokinsa tare da jama'arsa suka ɗunguma cikin birnin gaba ɗaya. Ƙarin bayani: ana kiranta ƙofar ƙawaye tun gininta a shekara ta 1120 miladiya. Sarkin Kano na uku, wato Gijimasu, ya yi ta. Ƙofar gidan marigayi ɗan iya, wato ƙofar gidan marigayi ɗan iyan Kano Alhaji Aminu Bayero, har zuwa kan sarkin Kano na 20 Muhammadu Rumfa ɗan Yakubu a shekara ta 1166 miladiya, ya kuma dawowa da ita gun wato sunanta ta koma ƙofar Nasarawa na yanzu. Sai zamanin sarkin Kano na 4 a mulkin Fulani, sarkin Kano Abdullahi ɗan Dabo a shekara ta 1866 miladiya, ya mai da sunanta ƙofar Nasarawa. Wannan shine irin yadda aka yi ginin ƙofar Nasarawa da kuma dalilan da ya sa aka sa wannan ƙofar Nasarawa. Idan kuna biye da mu a wannan channel namu na Action Hausa Series, za ku rinka jin tarihin Kano da kewaye, wanda za mu zagaya guri-guri. Babu mamaki ka ji unguwarku yaya take asalinta, wanda zai rinka zuwa daga baki na Nura Ado, wanda aka fi sani da Nura Action. Ku dai ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don ta sanar da ku daga zarar kun ɗora shirye-shiryenmu. Fatan alkhairi.